Baby na, kin san ko yanda nake son ki kuwa? Wallahi babu abin da ba zan iya miki shi ba domin farin cikin ki. Wayyo Allah baby na. Yasa kullun nake son ka nake ƙara son ka wallahi. Ya dai bari. Baby na ka san ko gobe ne birthday ɗina? Gobe ne birthday ɗin? Oh, to me kike so in ka miki ne? Baby na ina so ka kama abin da zai sa ni farin ciki har ya sa ni hawaye. Abin da zai sa ki hawaye saboda farin ciki ki. Shikenan karki damu baby. Insha Allah. Domin ni zan yi ƙoƙarin da zan ga na faranta miki rai saboda duk duniyar nan duk abin da zai sa ki farin ciki wallahi shi nake so baby na. Wayyo Allah baby na shi yasa nake ƙara son ka wallahi. Allah baby. Wallahi. To shikenan ni yanzu na ga lokaci yana yi zan je saboda dama abin da ya kawo nan kawai in zo in ganke saboda idan na tashi ba na iya komai sai na zo na ka kyakkyawa fuskan nan taki. Baby na kenan to shikenan. Allah ya kai mu sai gobe. Sai na zo gobe. Okay to shikenan. Bye bye. Hello? Ya aka baby na. Ga ni ma na zo ma kofar gidan. Dan yi sauri ne na zo kofar gidan. Okay. Sauri nake. Baby na ya aka yi. Hakin fito ke. Wallahi na fito. Ya shirye-shiryen birthday. Inda ina sauri ne kuma ya fi abin nan baki kyauta ta musamman shi yasa na kawo miki wannan kyauta. Cikin gibe ne ni zan koma kawai kin ji? To na gode. Allah ya saka da alheri. Amin amin baby na. Mun sai yaushe. Sai mun yi waya. Shikenan bari saboda ana can ana jira na amma kin san me kuwa ka haifin nan kike ina son ki. Bye.